جبلت القلوب على حب من أحسن إليه. الله يعلم زوجيا يعين زوجيا أبساسن من كيوت تامته. دا بابن تزيد شمت كيم غيار أن أنجي أمانة مشايين. كرابدش شاداتي والله باب شري أكيم والله ولي والله باب تكري ما سينا فلا ركان كري. أنو باشي من يكينا فلا كل إنسان يسكينا فلفلي أهله. To anan ne Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu yace to kaga tunda dai maza suna son kyau mata suna son kyauta ka gaya musu su raba kansu da wahala su dunguma baki ɗaya su tafi wurin Muhammadu Rasulullah fa insanu wal husnu fi tanaza'a wa subhana man ma sha alayhi qadir. Da kyan annabi da kyautarsa suna tanazu'i suna jayayya da juna. Kyautar annabi tana cewa na fi tana cewa kyansa na fi ki, kyan annabi yana cewa kyautarsa na fi ka. Sun ki sallama wa juna har sai da muka tambayi sahabbai muka ce waya abin yake. Kyautar annabi ta ce ta fi kyansa, kyansa kuma ya ce ya fi kyautarsa. Suka ce eh gaskiya lamarin mu ma yana daure mana kai. Aka ce to ya aka yi? Suka ce na farko dai kyautarsa tana raba mutum da kunci, kyansa kuma yana dauke damuwa. Muka ce kamayya, suka ce idan ka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam kai masa maula, idan ya dauki alheri ya baka saboda girman alherin sai ka manta babarka. Ka san ko kyautar da za ta sa ka manta da mahaifiyarka, to kyautar annabi ke. Suka ce amma idan ya baka ka sunkuyar da kanka ka karba simi ka fita, kar kai kuskure ka dago. In ya baka ka dago kuka hada ido ya murmushi, anan zaka bar kyautar ka wuce, dan murmushin ya fi kyautar dadi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah bi wata halitta tamkar annabi. Shi ma Allah da yayi shi burge shi. Bayan mu ba. Wallahi duk abinda annabi ya yarda da shi Allah ya yarda. Duk abinda annabi bai yarda da shi ba Allah ma bai. Yasa shehannanmu suka dage wurin neman yadda shi. Da haka shehunmu Shehu Ibrahim yana cewa wai fa in hada an nahjar rasul fa innani ala nahji ma ishtufa wa habibu asiru garamin la azalu mutayyaman wa an nahji khairul khalqi lastu ahidu idza sara khairun nazi sirtu wara'ahu wa in halla yawman wal masiru bahim wal masiru bahiru. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautarsa tana yanke talauci. Kyautar annabi Safwan yace duk duniya ban da maki kamar sa, amma saboda kyauta sai da aka waye gari duk duniya ban da masoyi kamar sa. Akwai kafirin da ba ana yaki ya daga takobi suka hada ido da annabi, annabi ya ce har da kai sai yadda takobin ya da doke shi. Kafirin iyaya ya ce wallahi da ma bai ganni bane, amma tun da ya ganni wallahi ba. Aka ce saboda ya ce in ba abincin gida na shi ke badawa. Abi shugaba mutum yana kin sa amma yana ce da shi. Safwanu kin annabi yake. Ya zo ya ga annabi gara kuma a tsakanin manyan duwatsu biyu ya rike sanda a hannunsa. Safwan ya tsaya yana kallon raƙuma saboda tsabar kallo hamu miyau na zubowa daga bakin shi. Annabi ya ce haba lafiya, ko raƙuman nan sun burge ka ne? Ya ce haba Muhammadu, dan lokacin bai musulunta ba. Ya ce wani dan balarabiya ne zai ga raƙuman nan jajaye a ce ba su burge shi ba? Sun burge ni mana. Sai annabi ya miƙa mai sanda ya ce kora su duka na ba. Allah wa zai wannan? Ba zai yi wannan. Wanda ya ce ma annan mutum ne kamar kuwa ya yaudare ka wallahi. Wallahi ya yaudare ka. Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu yana gaya mana yace baba sa mahaifiyar shi ba ta dauki cikin sa ba ta san ta dauki cikin ba tana cewa ma sha'urtu bi anni hamaltu bihi wala wajadtu lahu siklan wala wahman kama tajidu nisa'u illa anni ankartu haibi tace na dauki cikin dana Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma ni ma ban san na dauki cikin shi saboda ba kiuya ba kasala ba nawa ba sanyin jiki ba laulayi ba ta taba cin kasa ba ba ta taba shinshi da shadda ba ba ta taba ce a nemo mata agwaluba ko gauta ko ciyo ko gorba kamar yadda iyayen mu mata su wani wata mata ne tana da ciki tana irin laulayin nan na mata sai ta ce wa mijinta za su je Zaria sai ta ce masa da Allah su hawo mota haya yace ya zama hawo mota haya ga mu da motoci tace dan Allah da ni alfarmar da nake nema ke dan Allah ka taimake ta dage ji tausayin ta yace to mu je mai aje a dauko drop tace a boss za ya ta dage aka dauko boss aka hawo aka je Zaria za a da tace ai boss din nan za a sake nemowa suka sake hawa aka zo gida jikinsa ya tsani ya shiga yayin wanka da ya fito ya zauna ya ce wai ki saboda Allah ga mu da motoci manya ki sa mu je mu hau boss kalli jiki na tiya tsani wai me yasa kika haka tace wallahi ni ba wani abu bane warin gumin conductor kawai nake sani kaji ba wai warin gumin conductor kawai take sani akwai wanda ita ma 12:30 na dare ba 12:30 na dare mijinta yayi bacci saboda laulayi ta tashe shi mai gida yace lafiya tace gauta yace haba baiwar Allah 12:30 na dare a ina za a samu gauta tace ni in ban ci ba mutuwa zai sai ta tashi yana zumbura baki tace oho dai a je din da gauta yake a je a yi ya fita da dar aka nuna mai gidan masu gauta yayi ta buga aka ce malam lafiya yace gauta nake so aka ce kai hakuri gari ya waye yace a ban kwando guda su kuma sun ji ciniki aba nan da naka bude da aka dauko da kyar aka dora mai yana tafi kamar zai fadi taga har yazo gida da yazo gida matan nan ta daga ido ta ga mijinta da kwandon gauta tace me gida yace na'am tace kwando ma ka siyo yace to bakin matsa mun sai kin ci gauta ba tace ni sai na jima ya gishe ni sai na jima ya gishe to yanzu saboda Allah irin wannan matan za a hada da mahaifiyar manzo Allah wallahi ba dai bane sai da fa malaika yazo yace mata hal sha'urti bi annaki kad hamalti bi sayyidil anami hal sha'urti bi'annaki kad hamalti bi sayyidil alami shin ko kin san kin dauki ciki da shugaban talikai tace yana fadin haka sai bace bai ƙara dawa ba sai da haihuwa ta kusa sannan yazo yace min to duk duniya ba mai mahassara kamar danki in kin haife shi kice da shi uizuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi summa sallihi muhammad to akan wannan ne Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yace to ku sani Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahi bihi basharun marra mazalika sabbihi fa hu sifatu shabbatuhu bi sifaili wa laysa bi shibhi al-Mustafa gairu aini Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahi yadiku jami'ul kauni an hamdi kaunihi ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkarun modal samu sirrin la yalimu bi kursi abinda shehu yace Muhammadu ba Allah ba Muhammadu ba dan Allah ba a'a bawan Allah ne amma shugaban bayi duka yace bai kama da kowa ba duk wanda yace annabi yayi kama da shi ko yayi kama da ubansa ko malaminsa ko shehinsa ko yace annabi mutun ne kamar kowa Sheikh Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yace sabbi ka wawaitar da shi bi ma'ana ka ce da shi wawa sakarai Dulu Soku Gabu Sususu Pandu Bahu Bukun Shirwa Haka Haka Shabaku Ashirin da uku Dika sunansa Sabbihi ka wawaitar da shi duk kalmar da ka sani na wauta ka gaya mai duk kalmar wauta ka gaya mishi saboda haka yan uwa mu so manzon Allah wallahi abin so abin da zai burge ka jikansa fa Imam Al-Hasan zai tashi ya tafi gidan kawunsa Hind ibn Abi Hala neman labarin manzon Allah zai ji kawunsa zai ce a'a ɗana Hassan ina dan uwan naka Husaini ce na bar shi gida me yake tafi da kai wallahi na zo ne ka bani labarin kakana kaji wanda yake zama akan cinyar kakan shi ba ya hau wuyansa yana sallah ba zai dago ba sai ya sauka ya samar harshe a baki yana tsotsa amma wai yau saboda girman annabi da rashin iyakarsa ka san annabi baharun ne la sahila lahu wala amada lahu wala intihaa ina cawai sa'altu khali Hind ibn Abi Hala wa kana wasafan an hiliyati rasulillah wa ana ashtahi an yasifa li minha shay'an ata'allaq bi naje wurin kawu na Hind ibn Abi Hala na tambaye shi ya bani labarin kakana sifofinsa domin in yi koyi da su سيجيني كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فخما مفخما يتلعلأ وجهه تلعلأ على القمر ليلة البدر أطول من المربوع وأقصر من المشذب عزيم الهامة رجل الشعر إن انفرقت أكيكته فرق وإلا فلا يجاوز شعره شهمة أذنيه إذا هو فرع أزهر اللون واسع الجبين أزج الهواجب سوابق من غير قرن بينهما إرق يدره القدم أقل الإرمين له نور يعلوه يحسبه من لم يتأمله أشم كالسلية أدعج سهل الخدين دليء الفم أشنب مفلج الأسنان دقيق المصروبة كأن أنكه جيد دمية في صفاء الفضة معتدل الخلق بادن متماسك سواء البطن والصدر عريض الصدر بعيد ما بين المنكبين ضخم الكراديس انور المتجرد موصول ما بين اللبة والسرة بشعر يجري كالخط عاري الثديين والبطن مما سوى ذلك اشعر الذراعين والمنكبين وعالي الصدر طويل السندين رهب الراه سبط القصب شسل الكفين والقدمين سائل الأطراف خمسان الأخمسين مسيح القدمين ينبوء لهم الماء إذا زال زال قلعا يخدو تكفؤا ويمشي هونا زريع المشي إذا مشى كأنما ينهض من سبب وإذا التفت التفت جميعا خافض الطرف نظره إلى الأرض أطول من نظره إلى السماء جل نظره الملاحظة يسوق أصحابه ويبدأ من لقيه بالسلام صلى الله عليه وسلم wannan sibobin in kai laya da shi babu abin da zai cuce ka shi Ibrahim ya narka su duka yi a farkon badana hawal marabi'iyya ba yarinyar da ake rubuta mata ana sa mata turare ciki tana shafa jikinta ba za ta rasa mijin aure kuma duk shagon da aka sa layar a barkun bada arziki ba zai yanke ba duk inda bawa zai je ya saka a aljihu zai tafi lafiya ya dawo lafiya idan bawa ya yi kokari kyamarar zuciyarsa ta ɗauke hoton a barkun bada da ya kwanta bacci zai dinga ganin annabi sallallahu alaihi wasallam to da haka lokaci yayi za mu tsaya a nan sai wani shekaran Allah ya kai mu to sai mu ci gaba daga inda muka tsaya amma dai a takaice abinda muka faɗa shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kyakkyawa ne san kowa kin wanda ya rasa fari ne amma an cudanya farin da ja idan ran sai baci sai ja idan yana cikin farin ciki sai fari kansa babba amma yayi mawuyansa daidai gashin sa baki saboda tsananin baki har kalli ya sako masa bakin fatan kullu idan ya kwana bibi aski ba gashin yana dukan kafadarsa in gashin ya taru da yawa yakan kitso tukka hudu tukka biyu dama tukka biyu hagu idan yayi kitso zaka ga gashin sa kamar bakin tuhun dare sai kaga kunnan sa ya leko tsakiyar gashin kamar wata daren 14 goshin sa mai yalwa daga nesa an ka hango annaba zaka dauka rana ta goshin take bullowa saboda haske yankan ramin gidan sa yana da tsawo kwayar tana da girma farin fari tar bakin baki wulik ga wasu jijiyoyi sirara masu janjini suna karawa idan kwarji annabi yana da gira taji girarsa taji gashi ta tankware kada yana da yawan gashin bakiftai yana da tsawon karan hanci yana da kyawawan labba yana da fararen haƙora in ka gansu a jajjere kamar gilasai wa ashnabu sakri in tabassama yanjali ka habbi gamamin aulakal barki yalmau komai na annabi mai kyau wallahi dukkan mutum ka kura mar ido sai kaga aibi amma ban da idan ka kura mutum ido baka ga aibi ba to san sa ne makantar da misali in budurwa ce kana san ta ne yawa idan kana so ka fahimci kanta ya yake ya gejin sa ba abokin ka labari yanzu ka samu jawabi filla filla Allah ba ruwan shi ah to shi yake san ta kai kake san sai maka bayani filla filla sai maka wallahi abokina budurwa ka kyakkyawa ce amma baka lura ba idan ta dai ya fi dai girma ka ci gaba da shan ta shi kawai haka ke ma da na ga wani saurayi yana burge ni ce wallahi kawata saurayin nan kyakkyawa ne yana burge ni za ta ce wallahi kawani kyakkyawa ne amma biki lura bakin shi ya kato ka ci gaba da cin bilan ta amma annabi sallallahu alaihi wasallam zaka iya kura mar ido awa uku in ka kifta ka bude sai ka ga dawo sabo wallahi malam idan ya fita gida ya dawo fa matansa ummahatul mu'minin taruwa suke suna nuna shi wance zo ki ganshi ya fada su mijinsu ne amma za su taru wanda bata fito ana wance ki sauri ki fito zo ki ganshi ya fada su in suka taru sai ka ga wannan ta cake kalli gashin wannan ta cake ba gashin ba idan wannan ta cake ba idan ba hancin ke kalli leban ke kalli gemu wannan ne zai zama mutum kamar kowa ka fita gida ka dawo amarya ta juya ma ina kana magana an ce kai da bokiti manzo Allah ba abokin kowa bane ba sa'an kowa bane wallahi ta kowane bangare annabi ya fi kowa ta kowane bangare wai wani wali ya ganshi a bacci a ruya sai ce masa ya rasulullah anta madadul malaikatu wan nabiyyin anta madadul malaikatu wal anbiya sai ce bal ana madadul malaikati wan nabiyina والمرسلين وسائر خلق الله أجمعين وأنا أصل الموجودات والمبدأ والمنتهى وإلي غاية الغايات ko a wurin kyauta kawai ka san annabi ba samu bane wurin kyauta kawai kana kyauta ranka yana baci ka hada da wanda yake kyauta yana jin daɗi kuɗi aka kawo masa mai yawa yasa aka shimfiɗa tabarma aka zube kuɗin ɗiba yake kawai yana bayarwa wani ma an bashi sai ya zo sabai sai ya rasu da wannan ka bayi ce kai ma kana son ƙari kewaye in ƙara ba sai da kudin ya kare tsaf kawai sai ga wani bawon Allah abuce yana zuwa ya fadi gaban annabi yace ya rasulullahi ban samu ba annabi yace kash gashi kuma ya kare amma yanzu abin da za a yi je ka abin da kake da bukata na hidimar gida ka ci bashin Allah ya hore mun nabiya maka da Allah waye zai girma ni yanzu ina kyauta na bayar ya kare kawai sai ka zo ka ce mun baka samu ba to raina kake so in baka ha raina zan baka amma ka ji shugaba yace to kaga tun da ya kare je ka ci bashi yanzu ban da komai amma Allah ya hore mun zan biya sai da mu rici ya rasulullahi karka dora wa kanka abin da Allah bai dora maka ba ka bayar ya kare mutumin nan ya akai masa mana kai tashi manzo Allah ya fata ransa ya fushi sai da wani balaraban kauye yana gefe yace ya rasulullahi an fik ya rasulullahi an fik wala taksha minzil arshi iqlala ya rasulullahi kai ta ciyarwa karka ji tsoron talauci matakar taskar Allah ba ta kare manzo Allah yace bizalika umirtu sai da ya murmushi har aka ga hakoransa yace yadda ka gaya min haka aka umurce ni to me irin wannan kyautar yanzu shi zaka hada da mai kyauta irin ta buzu ka san abin da ya faru wa buzu ne ya je zai yi siyayya a kasuwar kauye ya koma wani gefe haka dan lungu yana kirga kudin shi ashe wani almajiri ya hango shi sai almajiri ya zo ya tsaya yana bara shi kuma buzu bai so ya kyauta sai ya sa kudin sa a juyi kawai ya tsaya ya shu shi ma almajiri sai ya tsaya ya shu buzu ya ga rana za ta faɗi fa shi ne bai yi tsayayya ba kuma almajirin nan da alama ba zai tafi ban ba bashi ba sai buzu ya laliba aljihunsa yana neman naira 10 ba naira 10 ya nemi 20 ba 20 ya nemi 50 babu 50 sai ya samu wata 100 tsohuwa ya dauko ya kalla almajiri ba gudu ba ta da bayan baba shi sai dunkule 100 sai ya jefa almajiri da almajiri ya dauka ya warware ya ga 100 sai ya cika da farin ciki yace Allah ya biya annabi ya saka buzu ya batar ya harare ya ce masa tabi mun baka saboda Allah da annabi amma zuciyarmu kamar wuta tabi mun baka saboda Allah da annabi amma zuciyarmu kamar wuta to yanzu saboda Allah da wanda yake kyauta zuciyarsa kamar wuta da mai kyauta zuciyarsa wane kankara annabi kenan zaka ji abin da suke cewa wai tarahu iza ma jitahu mutahallilan ka annaka tudihi allazi anta sa'ilu idan ka zo ka roki annabi ma alheri yana baka sai wani shigo za a dauka kai ka bashi za a ga ya fika jin dadi da murmushi mu kuma yanzu idan mutum yana kyauta za ga yana hararan mutane kai hungo kai ma hungo ba haka muke ba to haka ne za mu zama kamar annabi wallahi annabi in yana kyauta murna yake yana jin dadi yana sakin fuska yana murmushi shi yasa duk wanda yazo kusa da annabi bai kwana da bakin ciki kuma ko a yanzu ba karka dauka yanzu bai na ga mutun ka mun fara karatu wa alamu annabi kuma rasulullah ko a yanzu sai dai a Sheikh Malam Muntaka ya ga mana Sheikh Ibrahim ya ga mana يهيج أشواكي هلال ربيئه أهل بيمن للسرور ممازجة تبصر ترى أن البلاء بشاره تلاشى ووالله كالسحائب دارجة وذلك أن الرب من فضل جوده له نبهات قد تبوك التعالجة وتلك خيرات النبي محمد عليه الصلاة قد تميل الهوائج ba wai annabi yazo ba shehu yace watan rabiul awwal kawai in yazo bala'i ba gudu aiki shine shehu Malam Muntaka ya kawo mana misali ba ana ta maganar corona da wannan su masifu da bala'o'i har a harami ma dakin Allah wai za a yi sallah sai an ba da ga a dakin shi ba mai maganin shi ne je mun ta kace to yanzu liman ma ya ci adidi ta sahu kaji ko saboda watan haihuwar ainur rahmatul rabbani kar mu dauki wai labarin Allah sai mun zo nan gurin mauri mu dauki abin da girma mu sa a zuciya ta yaya mu so shi sosai mu so iyalan gidan shi sannan mu so alqur'anin da yazo da shi mu dinga karanta yahudawa sun yaudare mu zaka ga mutum musulmi ne ba amma zaka ga bai kai dan sa makaranta ba bai koya mai kaunar Allah ba boko kawai tun safa dan ka zai tafi boko sai yamma sai a ji a dauko wani aran ma a kawo shi garija a cewa yanzu ya dinga koya wa yaran karatu wata rana ma yanzu zai ce da Allah malam ya hakuri sun gaji wallahi sun dawo makaranta ka bari sai gobe wai boko ne makaranta shi karatun Qur'ani da yazo ba makaranta mutum musulmi ba ka dauki danka ka kai shi makarantar boko tun safe sai yamma ka je ka kawo ne da arama wai gida wai ya rika koya musu karatu sannan wata rana a ce wai sun gaji wannan shine ya janyo aka zo aka mantar da mura ne kun haihuwar annu aka zo aka ba mu wadansu ranaku a hannu wai ranan kananan yara ranan iyaye mata ranan independence ranan democracy ranan magunguna ranan likitoci har da ranan wanke hannu da ranan cin abinci da ranan wanka da ranan ranan soyayya kaji ba wai ranan soyayya so ana yi da duk dan a mantar da wurare ku masu alfarma don Allah musulmi mai hatta kar mu manta da irin waɗannan ranaku sannan mu riga kwaikwayon halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin ibada wurin haƙuri wurin kyauta wurin kunya wurin amana wurin gaskiya wurin kankan da kai Allah ya halicci duniya da lahira dan shi amma yana sa riga mai faci ya hau jaki ba siddi kuma ya goyo wani a bayan shi ya taɓa tsayawa zai ɗauki wani shi sahabin nashi yana jin kunya annabi ya ce ba komai hau rage ma hanya wurin hawa ya kama riga annabi suka fado tashi abin da ya dade shi annabi ya ce a ba komai hau dai annabi ya hau ya ce hau